Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga kamfanin Sultan Masarubuɗa. To in yau ne farkon zuwan ka fara muna subscribe sannan kuma ka yi muna ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Yadda za ku samu damar kallon wannan fim, hamshakin fim ɗin da mun kawo muku, da farin dai ku fara muna subscribe sannan kuma ku yi muna ƙararrawa a daidai nan ga. Ku yi muna subscribing sannan kuma ku yi muna ƙararrawa sannan kuma ku yi muna liking kamar haka idan fim ɗin ya gani kun ji daɗin fim ɗin. To wannan fim wanda mun kawo muku, yadda za ku yi ku sauke shi a cikin wayoyinku, a ƙasan distribution ne mun kawo muku shi ba ta comment ba. Dama furare guda biyu ne wanda muka kawo fina-finai, muka ta ƙasan distribution sannan kuma muka ta comment. To yau dai ba ta comment ne ba kamar da mun saba ƙasan distribution ne mun kawo muku wannan fim. Da farin dai za ka fara downloading ɗin application Mega a cikin wayarka. Da zaran ka yi downloading ɗin application a cikin wayarka, sai ka ba su a yi ma register ɗinsa ko kuma ka yi register ɗinsa kai da kanka. Da zaran ka yi create ne kai da kanka, yau sai ka shiga cikin wannan channel mai suna da Isu Dan Hausa TV. To wannan channel mai suna da Isu Dan Hausa TV, da zaran ka shiga a cikinta, yadda za ka yi ka samu damar sauke sababbin fina-finan Indiya wanda suke zakon muna ma tura ma ɗora muku sama wannan channel ɗin mai albarka. A kowace rana ya muka muku fina-finai kuma duk fina-finan da muka muku sababbin fina-finai ne. To yadda za ku yi ku sauke wannan fim na yau, za ku danna kamar nan ƙasan distribution kenan. Da zaran kun danna a nan, to wannan shine link ɗin fim ɗin da mun kawo muku. Idan wannan shine link ɗin bidiyon ɗin da mun kawo muku. To a nan za ka danna a nan. Da zaran ka danna a nan, zai yi searching da kai zuwa Mega, application Mega kenan.